Jama'a assalamu alaikum. Muna muku maraba da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Satin da ya gabata mun yi bidiyo kan abin da ya shafi wato yadda mutum zai mallaki certificate na CAC, wato rajista na kamfaninka ko kuma sana'arka ko kasuwanci wanda kake yi, sannan kuma irin alfanu da mutum zai samu idan yana da irin waɗannan certificate ɗin. Daga ciki akwai abin da ya shafi wato buɗe account a banki wanda yake ɗauke da sunan kamfaninka, sannan kuma ainihin wato damar shiga kai ma a dama da kai wajen neman kwangiloli ko kuma samun tallafi wato na grant daga gwamnati ko kuma irin ƙungiyoyi waɗanda aka sani suna tallafawa masana'antu ko kuma masu yin kasuwanci a mataki nasu, sannan kuma damar yin haɗaka da wasu manya-manyan kamfaninnika ko kuma kamfaninnika matsakaita, ko kuma wani dama da gwamnati za ta bayar domin a tallafa wa wannan kasuwancin ko sana'ar da mutum yake yi sabida ya ƙara amfana. Sabida amfanin hakan shi ne idan kana yin business ko kana da wata sana'a wacce kake yin ta mai kyau sosai, mutane sun san ka kuma suna jin daɗinta, to idan aka ce mutane da yawa sun san ka kuma suna mu'amala da kai, ka ga yanayin samun ka zai ƙaru, waɗanda suke ci a ƙarƙashinka za su ƙaru, sannan kuma alaƙarka sosai mutane za su ƙara samun aminci da yadda da irin kasuwancin da kake yi ko kuma sana'ar da kake yi. Za ka ga cewa wani shi ba wai saye da sayarwa yake yi ba, amman ƙwararre ne ta wajen ainihin wato ba ka shawara yadda za ka tsara kasuwancinka ko kuma yadda za ka tsara aikinka da kake yi na hannu, da yadda za ka tallata wa mutane shi su sani, da yadda za ka dinga tsara yanda abin zai fita mutane su gan shi har su yi sha'awarsa, yanda za ka samar da hanyoyi masu sauƙi na turawa da aikin da kake yi ko kuma sana'ar da kake yi mutane su tuntuɓe ka, sauƙin tura ma kuɗinka ko kuma sauƙin siye da siyarwa da sauran dai abubuwa da yawa, wanda za ka ga cewa idan kai ba ka da wannan ainihin wato rajista ɗin, irin kamfaninnika manya ko gwamnati ko damammaki idan sun zo na kwangiloli ba za ka iya samu ba, sabida me ya sa? Kai kanka ba a san da zamanka ba a tsari na doka ko kuma a hukumance. Wato idan kana da CAC certificate gwamnati ta san da zamanka sabida za ka biya haraji kuma an san yanayin yadda kake mu'amalarka, yanayin ƙarfin jarinka ko kuma yanayin yanda aikinka aka yarda da ingancinsa, ta yanda ko da aiki ne ya fito ta ɓangaren gwamnati ko kuma ta wasu masana'antu ko kamfanoni ko kuma waɗanda suke ta ƙasashen waje suke yin haɗaka da ƙungiyoyi ko kuma wasu ƙwararru na fanni ko koyar da mutane saboda a biya su da dai sauransu, wanda idan aka ce kai kana da CAC certificate to irin waɗannan daman in sun zo za ka iya shiga a dama da kai, wanda kuma in Allah ya sa da rabonka za ka iya samu ka ci gaba. To mutane da yawa na ga sun min DM, wasu sun tambaye ni ya za a yi su mallaki wannan certificate na CAC, wasu kuma sun tambaye ni in sun mallaka me za su yi da shi. Abin da za ka yi da certificate ɗinka na CAC idan ka mallaka, na farko za ka iya buɗe account na kamfani a bankin da kake so. In ka buɗe account na kamfani a banki zai zamana yana ɗauke da wannan sunan kamfanin naka ko kuma masana'antarka wadda kake yin aiki, saboda kamar yadda na faɗa ko da a bidiyon da na jawabi a baya, wani shi ɗan kasuwa ne harkar siye da siyarwa yake yi, wani shi kuma a'a warware matsala yake yi na mutane, wato yana rendering services ne. Idan kana buƙatar a yi maka aiki na furniture ne, kayayyakin ƙyale-ƙyale na gida ne ko kuma harkar ainihin wato yin sana'a ƙirƙirar na'urori ko kuma abubuwa dai makamantan waɗannan, ko kuma gyara ne yake irin na abin da ya shafi air condition, AC ko su firji ko dai wani abu da mutum zai yi amfani da shi a rayuwarsa yana buƙatar a gyara masa ko kuma a samar masa da shi, to wani shi aikinsa kenan. Wani shi kuma in ka gama ƙirƙiro fasaharka ka kawo ta, shi kuma aikinsa ne ya siyar da wannan abin, ya siyo shi ya siyar. So ka ga kowa akwai inda Allah ya masa baiwa da kuma inda ya fi ƙwarewa. To idan aka ce
kai kana da certificate ɗin. Kaga na farko idan kana da account na banki da yake ɗauke da sunan wannan kamfanin naka, mutane na farko za su samu nutsuwa ta hanyar ƙulla mu'amala da kai. Ƙungiyoyi, gwamnati ko kuma haɗaka, duk wanda yake so ya yi mu'amala da kai zai samu sauƙi, saboda an san cewa doka ta san da zamanka, saboda kai kana biyan haraji, kuma duk wanda zai yi mu'amala da kai ya san cewa ya san mutum ne wanda yake kai samamme ne. Nan ce samamme ba fito ba ghost bane, ba fatalwa bane wanda zai zo ƙirƙira abu akan yanar gizo-gizo ya tura wa mutane, ya damfare su, ya cuce su. Nan tashi neman sa ba a san a ina yake ba, waye shi, babu wani makama, haka kuma ya sha. To duk wanda ya ga cewa kai kana da rajista, to yana da nutsuwa ya san cewa gwamnati ta san da zamanka. Kuma mun san cewa babu wanda ya isa ya guje wa gwamnati. Daga cikin tallafi da mutum zai samu irinsu suna da yawa. Akwai, mun san cewa wasu lokutan gwamnati suna ba da ainihin wato irin abin da shafi grant, wato tallafawa irin masana'antu matsakaita da kuma masu ƙaramin ƙarfi. To za ka ga cewa idan an ce za a ba irin ko gida-gida ko mutane ɗaiɗaiku, za ga abin da mutum zai samu na tallafi ba wani abu ne mai yawa sosai ba, saboda yanayin sana'ar su ƙaramar sana'a ce. Amma kai da aka ce misali kana yin wani aiki ko kuma wani kasuwanci, abin da ke buƙata kawai jari, saboda ka haɓaka kasuwancinka ko kuma ka haɓaka wannan sana'ar taka, wanda kana da rajista, kana da tsari kenan, kana da structure, kana da kuma system wanda kowa ya san cewa duk abin da kake yi ba da ka kake yi ba, kana yin shi da tsari don mutum in yi mu'amala da kai ya san zai kai ga gaci kuma zai samu abin da ke buƙata. To wannan kaga mutum yana cikin tsari kenan. To wannan daga cikin amfani da mutum zai samu idan yana da CAC certificate kenan. Kuma duk wanda ya zo zai mu'amala da kai, ya ga sunan kamfaninka, zai tura ma kuɗi, ya ga cewa ga account ɗinka na banki, duk za ka ga cewa mutum ba shi da wata matsala, ya san cewa wannan mutum ne wanda yake tsaye ko kuma kamfani ne wanda yake tsaye. To idan ba kai ba, ta yaya za ka samu? Sannan daɗin daɗawa, kamar yadda muka sani shi ainihin wato shi CAC certification ɗin nan, certificate ɗin nan kala-kala ne. Akwai wanda kamfani ne wanda yake kana ƙirƙirar abubuwa wanda suke manya, irin kayan na'urori manya, ko kuma ɓangare wasu na na'urori kamar parts ko da sauransu, wanda yake harka shafi production da sauransu. Kaga wannan kana ɓangaren corporate kenan, ko kuma ɓangaren abin da ya shafi irin kamar su masu fasaha, wato technology, su ma waɗanda irin kamar su startup da suke fara tasowa, suna da tsari mai kyau da structure, suna ƙira da kuma fasaha na abubuwa, amma kuma a mataki na ƙasa, wanda ba su da jari sosai ko kuma ba su da ainihin ƙarfi sosai, amma kuma suna da cikakken tsari structure, wanda idan suka samu dama aka tallafa musu za su iya tashi, duk wannan zai taimaka. To kaga wannan. Sannan kuma akwai irin kamar abin da shafi ƙungiyoyi masu zaman kansu, wato corporate ainihin wato incorporated trustees, irin kamar su NGO ɗin nan, ƙungiyoyi irin na kamar taimakawa irin mata ko marasa lafiya ko gajiyayyu da sauransu, ko wasu masu irin rashin lafiya waɗanda take buƙatar tallafi na musamman, ko kuma irin associations waɗanda za su ji mutane su ga cewa al'ummarsu suna da matsala iri kaza, su kuma sun zo sun haɗu su tallafa domin su ga cewa sun yaƙi wannan matsalar, irin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, ko kuma irin gyaran hanyoyi na unguwa, ko kuma samar da wasu abubuwa na ci gaba a unguwa wanda ke buƙatar a shi a cikin tsari. Kaga irin associations ne waɗannan, ko kuma irin kamar ƙungiyoyi na addini waɗanda suke taimakawa irin shirya daura, irin abin da shafi makarantu, kawo musu kayan aiki, tallafawa malamai, gudunmuwa na karanta da ɗalibai na wasu lokuta da sauransu, yin wa'azi da dai abubuwa makamantan waɗannan. To dukkaninsu idan mutum aka ce kana da CAC, duk wanda ka je ka tunkara za ka yi rajista a wannan matakin, kuma idan ka gama kafuwa wannan tsarin, to zai samu nutsuwa na yin mu'amala da kai. Saboda haka a yi ƙoƙari a samu a mallaki wannan certificate ɗin. Kana buƙatar ka mallaki certificate ɗin, ko kuma kana tunanin cewa abin da wahala na tsara rajista da sauransu, ka tuntuɓe ni ta DM, insha Allah zan nuna maka duk abin da za ka yi, kuma in ji yanayin sana'a ko kuma aikin da kake yi, zan gaya maka abin da ya fi dacewa da za ka yi. Wannan duk abu ne da muke buƙatar duka baki ɗaya a haɗu a tallafawa juna, muga cewa al'ummarmu ta yi gaba, ta samu damammaki da ake samu a matsayinsa na 'yan ƙasa, daga gwamnati ko kuma daga manyan ƙungiyoyi waɗanda suke ƙasashen waje ko cikin gida. Saboda da yawa mutanenmu
suna barin damammaki suna wuce su, ba wai don ba su cancanta ba ne, sai kawai don cewa ba su ma san cewa akwai waɗannan damammakin ba, ba su ma san cewa akwai waɗanda suke ba da waɗannan damammakin ba, ba san kuma ta yaya za su nema ba don komai ba sai saboda rashin samun wanda zai masa bayani ya wayar masa da kai ya kuma ilmantar da su. So irin waɗannan abubuwan shi yasa muke fitowa da mutane su yi ƙoƙari su ga cewa duk wani abin da shafi na ci gaba, walau a mataki na ƙasa, walau a mataki na duniya, mutum ya ƙoƙari ya samu sani kuma a riƙa damawa da shi, saboda amfanin hakan shi ne idan aka ce a harkar da kake yi ko kasuwanci ne ko kuma sana'a kake yi, na san da yawa ko ta yaya mutane suna ci a ƙarƙashin ka, mutum ɗaya, biyu, uku ko mutane da dama, wanda idan wannan abin naka ya haɓaka waɗanda suke ci a ƙarƙashin ka su ma akwai waɗanda suke ko ta yaya ne sun dogara da su. To kaga idan ka ce ka samu ka ci gaba, kaga su ma sun ci gaba, kuma kaga za a samu gabaki ɗaya al'umman nan a tare a ci gaba gabaki ɗaya. Amfanin hakan shine za a rage zaman kashe wando da zaman banza, za a rage aikata laifuka manya da ƙanana, za a rage sace-sace, sai dai a dinga tunanin ya za a ci gaba kawai a kodayaushe, kowa ya ci gaba ya ci gaba. In aka ce al'umma ta ci gaba, gwamnati za ta ƙara samun kwanciyar hankali da kuma ainihin wata kuɗaɗen shiga, ƙasa za ta ci gaba kenan. Amma idan mutum bai nemi ilimin sani ba kuma bai bibiya ba kuma bai sani ba kuma bai jarraba ba, kaga ko da iya da damar ma haka zai zauna a waje ɗaya ya dakushe kansa ba tare da mutane sun san da shi ba. A don haka na yi wannan live ɗin ne saboda in yi wannan jawabin a taƙaice. So duk wanda yake buƙatar neman ƙarin bayani zai iya shiga comment ya ɗora ko kuma ya bi ni ta private mu tattauna, insha Allahu za a samu biyan buƙata na abin da ya kamata. Kuma duk sanda aka ga wato bidiyon da muke yaɗawa na cigaban al'ummomin mu, to ai ƙoƙari a riƙa sharing, saboda wani lokacin idan ka tura mutane za su amfana, wani zai gani zai ji daɗi zai amfana da abin da ake faɗa, wani zai yi shi aikace, wani kuma ko da shi bai yi ba zai tura wani wanda shi zai iya yi, zai kaga an taimaka juna gabaki ɗaya. A don haka ina ga zan kawo ƙarshen wannan live ɗin, kuma ina godiya sosai da irin da ake bibiyan mu, ana commenting, ana liking, ana share, saboda mutanen mu su ƙaru kuma su amfana kuma su tsira gabaki ɗaya. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.